kuka kuce ya jawabi. Wannan magana da zai yi kan mai uwa da wabi. Mu ma mazan ina da korafi a kanmu. Gaskiya ne ai dole yin tabo mu. Ko me ne ma ai mun muka jawo kanmu. Ba haka bane tambaya ku bani amsa. Maganan da zan yi in ka isa ka musa. Ba kai ne mai cewa ba za ka yi aure ba. Baka da kuɗi sai ka tara 'yan kuɗaɗe. Baka da gida sai ka gina ɗan gidanka. Baka da mashi sai ka ce sai ka yi mota. Ka je ka tambayi tsohonka ya fara. Wataƙila auren fari ma a gida yayi. Cikin rufin asiri rayuwa ta sanja. Daga gidan haya yau gashi yayi nasa. Kai me yasa ba za ka kwatanta hakan ba? Allah ka bani dama ni in ba su kunya. In yi aure tun ina yaro kankani na. In girma da 'ya'yana kaman abokaina. Hakan bai baka sha'awa ba dan uwana. A ce kai ma kana da irin wannan ficen. Da zina da fyaɗe a ƙasa yayi sauki. Da masifu na doron ƙasa sun yi sauki. Allah sarki diyar da aka yi wa fyaɗe. Ko kaman wa take an ɓata rayuwarta. Baka tunanin gobe ita din uwa ce. To yaya za ka yi idan mahaifiyarka ce? Ba gwara a ce ka mutu ba ko ka haukace. Masu irin halin nan Allah ka shirye su. Ba zagin su muke ba Allah ka cece mu. Ka ba mu kariya ga dukkan ahalinmu. Sharin mutum da na aljan Allah ka kare. Allah ka samu fi karfi na zuciyarmu. Ka sa addu'an iyayenmu ko ina tafi mu.